Maza ne. Ya ne? Sadiq. Ya haka ne? Kai kana daki ne? Wallahi ina ciki. Kai zaman nan baka jin zafi haka. Wallahi muna dan wani chat ne da wani babe na. Allah ya yi wara uwa. Ya aka yi ne? Ya ne? Maza. Hai, kace kana nan dai. Wallahi ka gara so. Wallahi tallahi na gara su. Amma wai ka san wani abu kuwa? Ni ina tun na ji labarin an ce akwai wani abu da kake da shi wai idan wai ka ba mutum zai ji inda yake so zai bace. Gaskiya ne ina da wani agogo wanda na siya shi tun shekara 2 da ya wuce. Ban ma san ana yayin shi ba sai yanzu. Allah mana. Wallahi sai yanzu nake jin wai na kuɗi da yawa ne. Wai irin mai sarkan nan ba? Apple. Gaskiya ne. An ban labarin shi yasa wallahi ma tattaki na zo nan. Da aka dan ya ma jus din kuwa. Yawan da ba mana. Nan ba kana hutawa ba ga gida. Allah. Maza. Rai kuma sai ni ma so nake in leka UK din nan fa. Wallahi so nake je ke ya so nake abin aran wannan abubuwan da ya za a yi su kamar yaushe kenan. Yanzu mana so nake in za a samu yanzu nan da ba. Okay to shi kenan ba matsala ina ganin ina cikin daki a yayin da koma shi bara mu ba da shi. Bismillah ka koma mana. Bara da koma shi. Kamar ni ina aka ce yau ga hanna ku kasa. Ai a lafiya lau. Kuma fa sai na dan ƙara. Aka yi dan sauri mana. Sai sauri nake. Wallahi ka gan shi. To ka gan shi dai wannan abubuwan na shekaran shi 2 kenan amma wannan da kake gani a yanzu duk kasan da kai niyan shiga sai ka shiga. Dan haka bara ma ka gani in gwada ma. Bara mun gwada ma ka gani. A gani ko? A gani? Ye? Wallahi gaske to mun za a yi. To yanzu ya kai. Amma fa gaskiya ina ganin ko da ke za ka dade ne? Kawai ni inda na ji bukatar ta biya. To shi kenan ba matsala ba ran ba da shi kawai. To shi nan dai kaga dai abin da ne da shi yanzu ana. Haka ne. To haka ake amfani da shi. Haka ba. Bara mu gani. America yanzu. Za ka shiga America. Yanzu zan shiga America. Kwanaki na je Uganda. Haka ba. Illallahu. Kai. Kai na ban sani na hakan ba. Sai wannan shekara ce. Kaga Saudiya. Arabiya ba. Kuma sun da ake yawan alfawa na kuma muna. Gaskiya ne. To amma yanzu abu to ya za a yi. Yanzu dai ni dai kawai Saudiya na. Kawai dai abin da gani kawai. To shi kenan. Amma wani ni ba gaskiya wallahi. Wallahi kana jin daɗi. Ba ka ne tsakanin. Yanzu sai ki sai na dawo. To shi kenan ba. Kawai sai abin da yake cikin zaka ji. Kawo to shi kenan. Kai, ba ni ba fa sai ɓata lokaci ba wallahi tallahi yanzu ne zan gwada mu gani.